Shin kun san cewa Allah ya albarkaci nahiyar Afirka da attajirai masu tarin yawa? Fitila ta hasko muku 10 daga cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, kamar yadda ya zo a mujallar Forbes. Na 10, Patrice Motsepe, ɗan asalin ƙasar Afirka ta Kudu ne, da ya mallaki kuɗi kimanin dalar Amurka biliyan 2.6. Na 9, Koos Baker, shi ma ɗan Afirka ta Kudu ne, da ya tara sama da dalar Amurka biliyan 2.7. Na 8, Mohamed Mansour, ɗan kasuwa ne kuma tsohon ɗan siyasa a ƙasar Masar, ya mallaki kuɗi dalar Amurka biliyan 3.2. Na 7, Najib Sawiris, shi ma ɗan ƙasar Masar ne da ya tara kuɗaɗen da suka kai dalar Amurka biliyan 3.8. Na 6, Abdulsamad Rabi'u, ɗan kasuwa ne kuma ɗan Najeriya da ya mallaki dalolin Amurka biliyan 5.9. Na 5, Mike Adenuga, shi ma ɗan asalin Najeriya ne da ke da kuɗin da suka kai dalar Amurka biliyan 6.9. Na 4, Nassif Sawiris, ɗan kasuwa ne daga Masar da ya tara zunzurutun kuɗi dalar Amurka biliyan 8.7. Na 3, Nicholas Oppenheimer, ɗan asalin Afirka ta Kudu ne da ya tara kuɗi dalar Amurka biliyan 9.4. Na 2, Johan Rupert, shi ma ɗan kasuwa ne daga Afirka ta Kudu da ya tara kuɗi dalar Amurka biliyan 10.1. Na 1, Aliko Dangote, shahararren ɗan kasuwa ne ɗan Najeriya da ya mallaki sama da dalar Amurka biliyan 13.9. Idan kuke da kuɗi irin waɗannan, me za ku yi da su? Mu haɗe a sashen sharhi.